Wata rana Usman ya ce ma Maryam yana jin kishin ruwa, maimakon ta tashi ta ɗauko masa a ɗaki. Maryam ta miƙa hannuwanta, sai ga hannun ya tsawaita fiye da yadda yake a da. Ta ɗibo masa ruwan tana zaune a kan gado ta miƙa masa. Usman ya zaro ido cikin mamaki. A hankali ya tambaye ta, Maryam, daga ina wannan ya fito? Maryam ta yi murmushi ta ce, haba masoyina, ka buƙaci ruwa, sai na samo maka. Haka ya cika da mamaki. Bayan ya bar Maryam a ɗaki, ya shigo falon gidan. Sai ganin Maryam yayi tana zaune a falon da zai je tana jiransa. Ya tsaya cak, zuciyarsa tana bugawa. Ya ɗan yi wata ƙaramar dariya. Ya tambaye ta, Maryam, ko dai ko ‘yan biyu ne? Maryam ta yi dariya ta ce, kada ka yi wasa Usman, ina tare da kai a ko ina kake a ko da yaushe. A wannan ƙauyen, aure abu ne da suke yin sa na son rai. Namiji na iya auren duk wanda yake so ba tare da ya biya sadaki ba, ko dogon bin tsarin al'ada balle addini. Wannan al'adar ta musamman ta baiwa mutane damar gina iyali bisa soyayya da son zuciya. Daga cikin mazan ƙauyen akwai wani mai suna Usman da yake fama da rayuwarsa. Duk da haka, a tsawon shekarunsa Usman ya auri mata 17, wato yana ƙara sabuwar mata a farkon kowane shekara kenan. Kowace mace a gidansa da kalan nata salon da kuma kyan halinta. A aurensa na 18 ya auri Maryama, wadda ta sauya rayuwarsa gabaki ɗaya. Maryama dai ta bambanta da kowace mace da Usman ya taɓa gani. Maryama kyakkyawa ce, maza da yawa a ƙauyen na kwaɗayin soyayyarta, amma ba sa iya tunkarar ta su sanar da ita. Shi ko Usman mutum ne mai ƙarfin gwiwa. Tunda ya ganta, sai ya ji zuciyarsa ta buga, ya ji ma kamar dole ne ma ya aure ta. Ranar da Usman ya haɗu da Maryam, rana ce da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Tana tsaye a ƙarƙashin wata tsohuwar bishiya tana dariya, jama'a suna kallonta da sha'awa. Usman ya matso kusa da ita, zuciyarsa tana bugawa. Ya ce, kin fi kowace mace kyau da na taɓa gani. Cikin zolaya ya ce, ina jin ki a raina kamar in aure ki a yau ɗin nan. Maryam ta yi dariya, tana tsokanarsa da wasa. Ta ce, me yasa kake tunanin zan amince maka da sauri haka? Usman ya yi murmushi ya ce, saboda zan iya yin komai domin in faranta miki rai. Kuma har na fara hango mu tare. Dariyarki tana cika min cikin gidana. Murmushinki yana haskaka zuciyata. Idan kika amince da ta yin aure na Maryam, rayuwarmu za ta cika da farin ciki. Maryamu ta kalle shi da mamaki, kuma ta hango gaskiya da farin ciki a cikin idanunsa. Suka zauna suna hira na tsawon sa'o'i, suna musayar soyayya da mafarkai. Ranar suna hira da yamma, Usman ya miƙa mata kyaututtuka, ya ce, ga wannan na siya miki. Ina so ki san irin kulawar da nake miki. Maryamu ta yi murmushi ta ce, lallai kai mutum ne mai tunani Usman. Tunda har ka so ni kamar haka, dole na miƙa maka wani abu na musamman. Kafin Usman ya ce komai, wani abun al'ajabi ya faru. Wata motar alfarma ta bayyana, ba zato babu tsammani, ta tsaya a gabansu. Usman ya kalle ta da mamaki, ya ce, daga ina wannan motar ta fito? Maryamu ta yi murmushi cikin sirri ta ce, wannan kyauta ta ce gare ka masoyina. Usman dai ya kasa magana, kuma tunanin yadda aka yi motar ta bayyana ya ɓace daga kwakwalwarsa. Sai ma sha'awa da motar ta basa, saboda motar ta fi kowace mota da ya taɓa gani kyau a ƙauyensu. Tana sheƙi kamar sihiri. Duk da bai fahimci yadda aka yi motar ta bayyana ba, sai ya karɓa ya yi godiya. Ya ce, kin cika ni da mamaki Maryam. Ya ce mata, kin sa ni na zama mai farin ciki kuma mutum mafi sa'a a duniya. Ranar aurensu, ƙauyen ya cika da farin ciki. Maryam ta sanya kaya masu kyau da suka fito da kyan jikinta. Kowa ya tsaya yana kallon ta cikin sha'awa. Cikin sanyin murya Usman ya ce mata, kin yi kama da sarauniya. Ta murmusa ta ce, to ai kai ne sarkina. Kaga dole na yi kama da sarauniya. Zan rayu ina alfahari da kai. Usman da Maryam sun yanke shawarar tafiya wajen bikin a cikin motar sihiri. Sun yi tsammanin tafiyar awa ɗaya ce, amma motar ta rinka tsayawa da tafiya ba tare da dalili ba. Har tafiyan ta kai cikakken yini guda suna galantoyi akan titi. Sai dai basu damu ba, sai ma farin ciki da suka yi ta yi. Maryam ta ce, Usman, wannan motar kamar rayuwar mu ce. Tana iya yin sauri ko jinkiri, amma muddin muna tare, tafiyar tana da daraja. Usman yana murmushi ya ce, muddin kina tare da ni Maryama, a kowane tafiya kamar sabon abin mamaki ne yake bayyana. Lallai ke albarka ce a rayuwata. Zuwan Maryam rayuwarsa ya sauya baki ɗaya, ba ma shi kaɗai ba, hatta rayuwar duk waɗanda suke tare da shi.
Bayan aure, rayuwar auren gidan ta fara zama abin mamaki. Kyau da kamalar Maryam suka ci gaba da jawo hankali, amma abubuwan al'ajabi da take yi sun fara tayarwa Usman hankali. Yakan ga abubuwan da ya kamata a ɗauki awoyi ana yin su, sai ya ga ta gama su cikin 'yan daƙiƙu kaɗan, kuma kullum da sabon abu mai ban mamaki yake faruwa a gidansa. Wata rana Usman yana zaune a kan idonsa, Maryam ta tafi rijiyar gari ɗebo ruwa. Rijiyar tana da nisan tafiyan awa guda daga gida, amma cikin minti ɗaya Maryam ta dawo tulunta maƙil da ruwa. Usman ya kalle ta cikin mamaki da rashin fahimta, ya ce ta yaya wannan abu ya faru? Maryam ta murmusa a hankali ta ce idan kana son mutum zaka nemi hanyar da zaka sauƙaƙa masa rayuwa tare da shi. Kalmar Maryam ta taushi zuciyar Usman, amma a cikin zuciyarsa ya rasa nutsuwa. Ko a ɗakin su Maryam tana yin wasu abubuwa da suka zarce fahimtarsa. Wata rana Usman ya ce yana jin ƙishin ruwa. Maimakon ta tashi ta ɗauko masa ruwan a ɗakin da ke kusa da su, Maryam ta miƙa hannunta. Hannun yayi tsawo fiye da yadda yake. Ta ɗauko kofin ruwan tana zaune akan gado ta miƙa masa. Usman ya zaro ido cikin mamaki yana tambayanta daga ina wannan ya fito. Maryam ta murmusa ta ce haba masoyina, ka buƙaci ruwa sai na samo maka. Shi dai Usman ya sha ruwan ne don kada ya ɓata ma Maryam rai, amma zuciyarsa cike take da tsoro. Yanzu ya fara ji a ransa Maryam ba 'yar baiwa bace kamar yadda yake zargi. Haka abubuwan ban mamaki suka ci gaba da faruwa. Wata rana bayan Usman ya bar ɗaki ya shigo falon gidan, sai ganin Maryam yayi tana zaune a can tana jiransa. Ya tsaya cak, zuciyarsa na bugawa. Ya tambaye ta yana karamar dariya mai rudani, ya ce Maryam ko dai ko in biyu ne? Maryam ta yi dariya kawai ta ce kada ka yi wasa Usman, ina tare da kai a koda yaushe. Duk da soyayyarsa gare ta, tsoron da yake ji ya fara karuwa a ransa. Abu mafi ban mamaki shine duk ran kwanan Maryam da daddare idan suna tare, Usman yana jin nutsuwa da kuzari, amma idan yana tare da sauran matansa baya jin daɗin hakan. Ya fara tambayar kansa me ke faruwa da ni? Me yasa Maryam ta bambanta da sauran matan? Wata rana Usman ya dawo gida kafin lokacin dawowansa yayi, ya kalli window. Sai ya ga wani abu dogo mai kama da maciji yana fitowa daga ɗakin Maryam zuwa falo. Abin kuma ya ɗauko kofin ruwa. Sai Usman ya matsa cikin tsoro, a tunaninsa maciji ne. Amma da ya kalla da kyau, sai ya gane ba maciji bane, hannun Maryam ne yayi tsawo kamar maciji. Usman ya tsaya cak, jikinsa yayi sanyi, zuciyarsa tana bugawa kamar ƙaho. Sai yanzu ya fara tambayar kansa, anya Maryam mutum ce kuwa? A lokacin ne Usman ya fara tunano duk abubuwan da suka gabata, motar da ta bayyana ba zato ba tsammani, yadda Maryama ke iya ɗibo ruwa cikin minti guda, yadda take bayyana a wurare biyu lokaci guda. Yayi shiru na dogon lokaci, ya ce yanzu gaskiya ta bayyana. Sai ya shiga cikin gidan. Kamar Maryam ta ji shigowarsa, ta ja hannunta ta koma kamar yadda take a da. Ta tarbe shi da farin ciki da murmushi, ta ce barka da dawowa masoyina. Wannan karan murmushin nata bai ƙara masa nutsuwa ba. Usman ya dube ta cikin shakku, ya ce Maryama wace ce ke a zahiri? Maryam ta ɗan tsaya shiru, sannan ta ce masa ni matarka ce Usman, na zo ne don kawo maka farin ciki da albarka. Amma me yasa kake tambaya ta haka? Usman ya yi shiru. A lokaci guda soyayya da tsoro sun rikita masa zuciya. Da daddare ya kasa barci, ya tambayi kansa da na san halinta kafin aure, anya zan aure ta kuwa? Washe gari Usman ya yanke shawarar faɗawa babbar matarsa komai. Ta saurare shi cikin nutsuwa, sannan ta ce masa ya Usman, wataƙila darasi ne a gare ka yi gaggawan auren Maryam saboda kyawunta, baka ɗauki lokaci ka san halayenta ba da kuma wacece ita. Wani lokaci abin da muke gani a waje ba shine muke gani a zahirin mutum ba. Kalaman uwar gidan Usman sun motsa masa zuciya. Ya gano cewar ya makance da kyawun Maryam ne da surarta, shi yasa bai nemi sanin wacece ita ba. A lokacin ne ya tuno tsohon tsarin su na gargajiya, inda iyaye suke taimakawa wajen nemo ma 'ya'yansu mata ta gari. A zuciyarsa ya ce lallai al'adunmu suna da hikima, da iyayena sun shiga tsakani da sun gano abin da ni ban gani ba. Ya koma wajen Maryam ba don tsoro ba, amma don sai sanin gaskiya. Ya ce Maryam, ina son ki, amma ba zan iya rayuwa cikin wannan duhun ba. Ki faɗa min gaskiyar wace ce ki? Maryama ta dube su da idanun tausayi ta ce Usman, ni ba bil'adama ba ce. Na zo ne saboda kai ka zaɓe ni. Aikina shine in kawo maka albarka da farin ciki, amma yanzu ina ganin kasancewata tana haifar maka da tsoro. Wataƙila lokaci yayi da ya kamata na tafi. Kafin Usman ya ce komai, tuni Maryamu ta ɓace kamar iska.
babu abin da ya rage masa kawai sai dai murmushinta a zuciyarsa. Rayuwar Usman ta koma kamar yadda take a da, amma ya canja gabaki ɗaya, ya zama mutum mai hikima, ya koma yana koyar da 'ya'yansa da matasan gari muhimmancin sanin halin mutum kafin aure. Yana faɗa musu kyawu yana shuɗewa, amma hali yana dawwama. Yace ku ɗauki lokaci ku san wanda kuke so kafin ku haɗa rayuwa da su. Ga iyaye kuma yakan ce ku ja ragamar 'ya'yanku, ku koya musu abubuwa game da aure, girmamawa da yadda ake gina gida bisa amana da fahimta. Usman ya kuma ƙara da cewar ko da ya auri mata da yawa, mata ɗaya mai cike da ƙauna da fahimta ta fi taron mata da yawa wanda bai san hakan ba har sai da ya rayu da Maryama. Ya ci gaba da cewa namiji ya yi ƙoƙari ya gamsu da mace ɗaya ko biyu. Ku gina ƙauna mai ƙarfi maimakon tarin mata da yawa. Darasin wannan labarin shine soyayya da rayuwa ba a yi musu sauri. Ka ɗauki lokaci ka san wanda kake so kafin ka haɗa rayuwa da shi. Ku riƙa amincewa da hikimar iyaye da kuma na dattawa. Masu sauraron mu, idan wannan shine karanku na farko zuwa wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku taɓa mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora.